To me tabbatar mana. Na rantsa da girman Qur'ani ni mai ya ce. Tabbatar. To wa da wa kika kama? Kin kama Maryam ma ranan nan? Na kama Maryam mana. Ba hi ne yasa na ce mata zuciyarta tana ciwo ba. Kallon zuciyarta ta kai? Kallon ta nake yi mana. Ai hantun mutum yawo yake tamfara da kamar yadda kike zagawa a duniya. Ikon Allah. Kuma to ke ina Maryam? Haka kawai da ka ganin ta ki kama musu ya haka kawai. To ai shine isa ka nace ku kai ni inda za a boye inda baran duka ganin mutane. Amma in dai zaki gansu sai kin kama su? Kwarai ma kuwa. Ai kwa zaki mutu. Ya amince in mutu. Akan ki bar maitar? Akan bar maita ba in mutu. Yanzu Maryam wannan to me ta yi miki da kika kama ta? Kawai ni ba na son ganin ta ne. Me ta yi miki to? Saboda mun taɓa samun matsala a Najeriya. Me ta yi miki da kuka samu matsala? Akan me kuka samu matsala da ita? Tana yin tallan masa. Eh. Kuma ina tallan kunu. Ah. Sai na kama ta. Saboda abin da ya sa na kama ta. Ta me nama ce kika kama ta a can? A'a, da ita da ta me nama dukansu. Na gan su a sabuwar kasuwa muna tallan kunu. Eh. Da ni ita ta me nama na gadara take siyarwa. Ah. Ita kuma Maryam masa take siyarwa, masa da ta. Ah. To ni saboda ni ba na so in dinga ganin mutane ne isa na kama. To ita Maryam anan da kika ganta kika kalli zuciyar ta tana ciwo. Me yasa zaki taba ta? Tunda kun baro Najeriya. Kawai saboda mun haɗu da Muturo mutane da ba fita wallahi fita zami ni ma na gaji noma kullum duka ba. Barza ta buta kuma da niyan ba da niyan dawowa ba. Za mu fita wallahi za Ba ku san da wa kuke magana ba ko? Ban sani. Wane ne ni? Ku san ni uban gidanku ne ba ko? Ni ta wahalar da mutane kuna shiga jikinsu kuna cutar da su. Haka shari'a ya ce, ko haka musulunci ya ce, kuma ga ki mai sunan musulunci. Haba. Ni ta wahalar da baiwa Allah daidai da yan wanda haka ake yi saboda Allah. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Mu ba ma son fita ki sai a tukuna sai an yi magana. So nawa kike ce cewa za ki fita kina dawo ya ja. Wallahi ina Ko da ba haka ba.